ya dora bulo a kai mai kwara 54 sai na cire biyu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na yi ne baba. Zai Baba. ni an kai ke taho da bakin rai kamar da an ka ce maka landar ya mutu. Ina gari. Babu wallahi na gaji. Kullum makarantar ga da kai ni kullum in an ka kai ni da mota tirekin nika in dawo cikin gari kullum tire wallahi baba ko ka cire ni kamar yadda ni islamiya a rinka hada min da alifin ba'u da abcd ya yi min walla da tawa ana kai ni inda ban samu na ba duk ilimin da na samu tirekin ya kwashi. Wato dai ina ho in ce ki zi ke da Shema'u kuna son ku nuna min an bar ta university ta lalace ta tambaɗe babu motocin hawa na ɗalibai babu taimakon ma'aikata da kilina babu saɓanin don haka baba in baka iya confronting governor ni ka kai ni gaban gidan al'umma in kira shi. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. La yaran. No be popsi. Papa, wetin happen? Ni an kai. Wetin happen? She just come dey complain for you. I no understand. Kai kuwa dan kabila ga magana. Wannan magana. Mina na kai. Papa, I tell you make you no separate us. Make you leave her for the south school. You can't separate us. Me a separate. Me a separate.